wayo kauna. Dawo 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 kauna, dawo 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 kauna, mi kore so biri baba kauna. Me badawa ni ma bane, mai rayawa karaya ne, shi ciwon so babban rauni. Kauna kauna bata zo min ba, kauna kauna. Me zan nema ban samu ba, dan gata ne ni gun baba, amma shi so bai zo min ba, min gata na bai sai min ba. Kauna kauna soyayya ta Hayya wayo kauna. Dawo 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 kauna, ni dai ga dogon hanci na, sannan ina tattaje gashina, kaya na sawa masa damuna, an tara min sai na zaba. To wai mene ke damuna, dukan mata ba sa sona, kuma ba makusa ne a halitta na, amma kauna bata zo min ba. Koda kuɗi na ma ba sa karɓa, in ne magana ma ba su sauraron ba, ba sai mai kyau zan aura ba, mai munin ma bata zo min ba. Wayo Allah. Soyayya ai haɗin Allah ce, Allah haɗa ni da mai suna mace. Kauna kauna ta ta kwace, kuma na duba ban samu ba. Wayo. Ni ga gidana kuma ga motata, amma ga baki ɗaya kuma ba mata, kuma ba sa san jin ko da muryata. Wayo kauna baki zo min ba. Farko ni dai ba dogo ne ba, ba gajere ne ni kuma a halitta ba, ba siriri ne kuma ba kato ba, amma kauna bata kyautan ba. Sanni gentle ne, amma a soyayya kuma ni maye ne, amma kauna ta boye ne, na je duba ban samu ba. Kauna in za a aure ni ina neman mata, na bincika na rasa hanyar samunta, ko da a dangi an gaza yi min mata. Kauna kauna baki kyauta ba, baki kyauta ba.